shi sunan patient da aka bature yake mara lafiya sunansa patient. Aka duba ma'anan patient a dictionary haƙuri shine patience. Saboda haka mutum ba shi da lafiya tilas ya yi haƙuri. Malamai suka ce da likita da malami dole a yi haƙuri da su. Idan mutum bai yi haƙuri da likita ba to zai tafi da ciwonsa, in kuma bai haƙuri da malami ba sai ya haƙura da tafi da jahilcinsa. So haƙuri za a yi a ƙoƙari a samu likita da ya ƙware, wanda watakila zai ba da lokaci ya saurari menene, insha Allah za a samu mafita. To wannan kenan a bayanin da nake tun farko kamun mu samu masu kira shine na typhoid. Shi typhoid, ƙwayoyin cutar typhoid da muke magana kamar yadda na ɗauko bayani, idan mutum ya ci karo da su misali sun shiga jikinsa, to akwai abubuwa da suke faruwa. A sannan akwai wani hanya da ake samun shi na uku wanda watakila ya kamata in faɗa kamin in ci gaba da bayani. Yawancin mu nan muna cin kayan lambu haka misali karas, su kabeji, su yan ganyayyaki haka. To ina ganin inda za mu kokari mu samu lokaci mu je inda ake shuka su a lambu, za mu ga ruwa ne ake ɗibowa daga ko rafi haka ko wanda yake wucewa ake kwara musu. Kuma ɗabi'anmu ita ce duk inda muka matsu sai mu tsugura mu biya bukata, to ruwa yakan kwaso waɗannan ya tuwo da su. To wani lokacin za a yi ban ruwan kayan lambu da irin wannan ruwan da yake a gurɓace da bayan gida. To ƙwayoyin cutar da suke cikin bayan gidan da aka fidda su na typhoid za su iya makalewa a jikin wannan kayan lambun su jira har lokacin da za su samu inda za ko su shiga bakin wani ko dai ya aka dai samu sai su hayyafa a gurin. To wannan hanya ce ita ma da ake samun matsala ta wannan samun karo da ƙwayar cutar typhoid. To idan mutum ya zo ci karo da ƙwayar cutar typhoid, ya jikinsa yake watakila mu'amala da ita ta hanya hudu ne. Hanya ta farko akwai mai kiran waya kaulat ko? Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, kaulat. Yawwa, daga ina ake kira ki dan daga murya ba ma ji sosai. To malama kaulat daga Bauchi, menene tambayar ki? Shekarun mutumin nawa? Shi mutumin shekarar shi nawa? Malama Kaulat. Malama Kaulat, layinki ba ya fitowa, kamar an samu matsala. Sai ki ƙara gwadawa, insha Allah ki lalubo watakila za ki samu sai a ƙarasa bayani. Na dai ji cewa mutum ya tashi daga bacci idan shi ya kumbura, amma ina buƙatar bayani daga wajenki saboda in fuskanci menene don yi bayani. Saboda haka zan ce ba ci gaba da bayanin typhoid. Idan ƙwayoyin cutar typhoid suka shiga jikin ɗan adam, mu'amalar da suke da shi ta hanya hudu ne. Na farko, ko dai jiki ya ci galaba akan ƙwayoyin cutar typhoid wanda hello, assalamu alaikum. Hello? Salamu alaikum, wace ce? Fatima ne daga Yobe. Fatima daga Yobe, to barka da zuwa. Na kira kankan lafiya jari ne. Shi ne a yau mai tambaye ki? Ina fama daga bugun zuciya ne inda tambayar malam. Da bugun zuciya? Ai kowane dan adam zuciyar shi tana bugawa. Naki bugun kirji ne da bugun zuciya. Ok, naki kina jinsa yana buga, kina kallon shi kuma yana motsi. To shekarun ki nawa? Shekara na 20. To amma tun yaushe ya fara? Gaskiya na shekara da shi. Kina shekara? Ana bin maganin ƙwarsa. Kina shekara 19 ne ya fara ko kina shekara nawa? To shikenan a gurguje zan iya bada bayanin wannan, amma dai ban fahimci gaba ɗaya abin da take nufi ba. Na farko, bugun zuciya bai kamata mutum ya ga zuciyarsa ko kirjinsa na motsi ba saboda bugu, ko bai kamata ma mutum ya ji ma zuciyar shi na bugawa ba. Idan mutum ya ji bugawa zuciyar shi tana yi to akwai matsala.
sannan idan ya kalli kirjinsa gefen hagu ya ga tana motsawa tana to shi ma wannan akwai problem, akwai matsala. Zai iya yiwuwa ko zuciya da tana da damuwa, saboda ita zuciya yar jaka ce, famfo ne haka yake da ramuka guda 4, kowane rami yana da dan labulansa da yake rufe shi tsakanin wannan zuwa wancan, gefen hagu gefen dama akwai na sama da ƙasa, akwai dan labule ko kuma kofa zan ce kyaure wanda yake budewa jini ya wuce zai rufe. Saboda haka idan ya zama cewa akwai matsala ko da kyauren ko da labulan zai iya sa zuciya ta rika bugawa. Idan ya zama kuma akwai hawan jini zai iya sa zuciya ta rika bugawa. Zai shekarar ta 20 zai iya yiwuwa idan an yi mata aure misali ko ta haihu hawan jini zai iya zuwa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.